Yeah, you new subscriber, you're welcome. And if you haven't subscribed to my channel, please do that ASAP. Yo, Lara, be hope you taking the medication. Doctor, I want and dole, then she need solution. Need the naked so work it and do the action. Take it easy, cause he can change the decision. Ya kamata ne ku shirya da juna ko be zamu barkano mu koma Kaduna. No Larabi, take it easy. If I can't bench, why are you calling me wheezy? Aba doctor ga ya aikin ka kawai. I sun yi sake tunda sun bashi da rai. Allah ne ya taimaka ya so ya harbe ni akai. To shikenan zan wuce ni ka sai dai in ce goodbye. Ha. Kana burna wai kana raye. To idan kana zaune ne sai ka tashi saye. Your man chicks here ba wani alaye. Kana santa amace ne ko kana santa araye? What brought my girl in this case? Anytime na me you want chase. Yanzu kan ya kamata a yi ta takari. Bi a hankali ko yanzu kan ta insari. In ba tsoro ba so now tell me where you are. Ina kusa da kai but I'm too far. He said we must go and bring the car. Na ji karan kwalabe so lay me him in the bar. Leave me alone ni kadai zan ji da wannan. Ba zan dawo ba sai na kawo ta gidan nan. Give me permission in kwato ta yanzu nan. You wanna go with your lawn, don't let him become a chichan. Ni da nake magana yau zan koma Bauchi. Na zo garin Kano don in fita a kunci. In gashi nan ma na zo sun hana ni bacci. Kar ka damu bro ku kawo mishi abinci. Wait, let me tell you one thing. That girl where your man she say she want sing. The ita na gan su daddy jiya ta yi ping ging. Dandar ka ta yanzu ma phone is ringing. Hello bro, where are you? I'm here with your girlfriend. Na karbo ta mun samu matsala da fake friends. Who are you please? Ina zo zaka ji bayani. I'm not here to cheat, tell me where you are zaka gani. Okay, give her the phone baby, how far? I'm down tight baby, wallahi ya so far. Okay, kuzo kusameni ya jury bros. Mujeki you and can't say mu uche chicken chop. We have to leave.